Bana boka bana malam. Amma na faɗa maka abin da na san sai ya faru, kuma gashi ya faru. Ka taimaka min dan Allah abokina. Kada na zo na bi babu. Ai tun farko kai ne kai sake da shi, sannan kuma ka kama ganye. Yanzu na gane kuskure na. Bayan mahaifiyata, na san har a naɗe duniya ba zan taɓa samun wadda take so na kamar Zara. To yanzu ne kake so a yi? Ina so ka bani shawara, ta yaya zan koma wurin Zara? Ka ce har yanzu ina da sauran dama. Tabbas kana da sauran dama. Amma fa sai ka bi wasu matakai. Wane irin matakai kenan? A halin yanzu, ka san ka zubawa zuciyar Zara dafi. Sai dai kuma shi dafi, maganinsa shine wani dafin. Kamar yadda yake a tsarin kimiyya, acid na tasirantuwa ne da wani acid ɗin domin magance illar wani acid ɗin. Da za ka taimaka sai ka yi min bayani gwari-gwari. Idan kana son komawa gurin Zara, sai ka nuna mata baka tare da ita. Na tsawon wani lokaci, ka faɗa mata baka santa. Kuma babu kai, babu ita har abada. Ni da nake so in gyara alaƙar mu, to kuma ta yaya zan yi haka? Idan ka yi mata haka, zai taso da gaba ɗaya soyayyarka. Kaga ita ta shiga damuwa, na rasa ka da za ta yi. Kaga a daidai wannan lokacin, za ka faɗa mata kai da wasa kake yi, kuma ka zo neman gafarar ta ne. Ta yi haƙuri da ku dawo yadda kuke da. Kaga za ta manta da duk wani laifi da kai mata a baya, saboda tana jin tsoron za ta iya rasa ka yanzu.